Yau zan ba ku labarin Bakari. Duka labaran da nake bayarwa na True Life ne. Kawai dai ina dan canza sunaye da dan few details din. Bakari tun yana dan kankani ya dawo maraya, bai da kowa a duniyan nan sai wani babban shi. Babban shi kuma ya dade da aure, amma kuma Allah bai sa ya haifi yaro ba, sai ya dauki Bakari a matsayin da. Babban Bakari attajiri ne, ba irin gatun da basu nuna mishi a duniyan nan ba. Karatu ma sai makarantar da ya zaba. Sun rike shi da kyau, sun rike shi tsakani da Allah. Har ya girma ya gama karatun shi ya zama cikakken mutum, sai babban shi ya bashi wani babban matsayi a ɗaya daga cikin kamfanonin shi. Kwatsam sai matar babban Bakari ta samu ciki. Bayan lokaci kaɗan ta haifi ɗa, za mu ce mishi Dan Lele. Dan Lele ya ci sunan shi Dan Lele, don duk gatan da aka nuna wa Bakari bai ko kamo kafan irin gatan da aka nuna wa Dan Lele ba. Bayan wani lokaci iyayen Dan Lele suka ce, kai wannan yaron is too precious, he's too special for Niger. Ka samu mishi wani special private boarding school a kasar Turai, wanda yan lele yan gata special yara irin su ake kaiwa. Kafa wani special din komai, kawai dai tsabin kuɗi ya musu yawa ne. Jim kaɗan Dan Lele ya kamo hanyar lalacewa saboda irin gata da so da shagwaba da iyayen suke mishi. Koyaushe ba sa son su ga abin da zai bata wa Dan Lele rai, ballanta na su ji kukan shi. Abin da Dan Lele ya nuna baya so, ko ma me ne, to insha Allah ba zai sake jin labarin abin ba ma balle ya gani. Da yake makarantar na Engayo ne, Dan Lele yana yawan zuwa hutu akai-akai. Kar ya dauki Dan Lele a matsayin kane shi ne, yakan mishi fada, yakan mishi nasiha daga lokaci zuwa lokaci. Ba da jimawa ba sai ya fara ganin canjin fiska a wurin babban shi da matar shi. Suka same shi suka fada mishi su fa ba sa son ana yi wa Dan Lele fada, su fa ba sa son ana takura wa Dan Lele a bar shi abin da yake so. Tun daga ranar Bakari ya gane cewa Dan Lele shi ne da a gidan, shi kuma dan riko ne. Amma ba wannan ya hana Bakari ci gaba da kyautata musu da kuma yi musu biyayya kamar yadda yake yi da ba. Lele yana cin kasashen Turai, yana cin duniyar shi da tsinke. Har ya gama karatun shi ya dawo Niger. Zuwa wannan lokacin kamfanin da Bakari yake juyawa ya haɓaka, ya dawo wani babban kamfani. Sai aka cewa Bakari, to ga Dan Lele zai karbi matsayin shi, in ya so shi ya bar wannan matsayin ya koma wani kamfani daban. Abun ya kona wa Bakari zuciya matuƙa, saboda ya dade yana kula da kamfanin nan tsakani da Allah, yana juya ta yanda ya kamata, bai taba ko satan kobo a wurin babbansa ba, kuma ya tauye haƙƙin ma'aikatan. Su ma ma'aikatan ba su ji daɗin haka ba, amma ya za su yi? Dole haka Bakari ya tattara ya bar kamfanin. Allah ya sa dama yana da ɗan kuɗaɗensa, sai ya haɗa su ya je ya buɗe nashi kamfanin ya fara juyawa. Da yake yana da gaskiya da amana, bai ɓata lokaci ba, Allah ya wa kamfanin nashi albarka. Kun san ya Dan Lele zai zo ya saka wa iyayen shi? Bayan Dan Lele ya zama manaja a kamfanin baban shi, nan take aka fara samun matsaloli, ma'aikata suka fara complain. Dan Lele kan in banda laziness da unseriousness ba abin da yake tankawa kamfanin nan. Da karfe 10 yake shigowa, ana azahar zai tafi, ba za a kara ganin shi ba kuma sai washe gari in ya ga daman shigowa kenan. Ba ma wannan ba, baban ya fara jin kishin-kishin cewa Dan Lele kan fa akwai matsala. Na yawan ji yana wasu irin maganganu akan addinin musulunci. Hasali ma ba a taɓa ganin ya je ya yi sallah ba tun da ya zama manaja a kamfanin baban shi. Da wannan watan ya zo ƙarshe, baban Dan Lele ya duba reports na kamfanin. Tun da ya kafa kamfanin na ba a taɓa samun muguwar sakamako, karayar arziki a kamfanin ba. Sai wannan karan da Dan Lele. Dan Lele ya zama manaja. Baban Dan Lele ya harzuƙa ya je ya same shi a office. Ya fara yi wa Dan Lele faɗa akan wani irin rayuwa ne haka. Ba zai taɓa zamawa serious da rayuwar shi ba kenan. Daga farawa yana so ya lalata mishi kamfani, dole fa ya canza halin shi, in ba haka ba za su samu matsala. Dan Lele ya ɓata rai saboda shi bai saba ana mishi faɗa ba. Ba ma haka ba, shi bai san wani abu wai shi responsibility ba a rayuwar shi. Kawai rayuwar jin daɗi ya sani da shakatawa. Shi kawai abin da ya sani a rayuwar shi shine yana buƙatar kuɗi ya yi wa daddy ko mommy waya a turo mishi. Yana jin daɗin wannan babban matsayin da baban ya bashi. Ko dun bagu a gaban abokanayen shi da 'yan uwa. Kuma shi baya son responsibility inda yake zuwa da wannan matsayin. Kun me daddy ba zai fahimci haka ba. Ya bar shi da sunan manager, amma kuma sai a sa wanda zai dinga mishi ayyuka, ya dinga zuwa office, saboda shi ba daɗin zuwa office ɗin yake ji ba. Ya fi so ya yi bacci ya tashi sanda ya ga dama ya je ya shakata cikin gari. Ina cikin haka kuwa, kawai sai aka kira sallar azahar. Daddy ya ce, oya Dan Lele tashi mu je sallah. Dan Lele ya ce, baba ba zan faje ba. Baban ya ce, what? Dan Lele ya ce, wallahi ni dama ina ta tsoron faɗa muku ne, ban san ta wani angle zan biyo muku ba, amma dai tunda yanzu maganan ya toso, bari in faɗa muku. Ni fa na daɗe da barin musuluncin nakun nan.
ya ga musuluncin nan yana takura mishi da yawa shi tun yana kasashen turai ya samu abokanaye suka ce to su basu ma yarda da cewa akwai Allah ba da haka dadi ya je ya sallan shi ya rabu da shi dadi yayi mutuwan tsaye ya jima ya rasa ma me zai ce wa dan shin nan bai taba tunanin dan Lele zai yi haka ba ya fara yi wa dan Lele masifa da fada ta inda yake shiga ba tunan yake fita ba wa dan Lele fadan da bai taba mishi a rayuwar shi ba dan Lele ya harzuka ya ce dadi saboda wannan addinin zaka zauna kana mun irin wannan fada inda nake baka taba mun irin wannan cin mutuncin ba cikin fushi yace shikenan dadi ya dauki mun kullun motion shi ya fita long story short din Lele bai zame ko ina ba sai hotel ya kashe wayar shi ba da fake suna a hotel reception din ya cire zanin gado ya rataye a wuyan shi sai ya kulle a jikin window ya tsalle ya kashe kanshi bayan wasu awanni wani security a hotel din ya tsinci gawan dan Lele dan Lele yana cin shi kuma hankalin shi a tashi ya ga ko ya kira wayan dan Lele baya dauka duk inda ya san yake ya kira nan ma an ce dan Lele baya wurin har ya kira mahaifiyar dan Lele ya tambaye ta ko dai ya dawo gidan ta ce ita airport da dan Lele tun safe da ya fita da yake baban dan Lele yana mutuwan son dan shi sai ya ga cewa shi ba zai iya jimawa da shi a baci da dan Lele ba duk da dan Lele ne yayi laifin hankalin iyayen dan Lele ya tashi da suka ga dare ya fara yi kuma har a lokacin babu dan Lele babu alaman shi babu labarin shi sai a lokacin ne suka tuno ashe suna da wani dawo shi bakare aka kira shi aka fada mishi halin da ake ciki bai bata lokaci ba yace to kila dan Lele ya accident ne yana asibiti ya baza ma asibitoci ne ma kanin shi shiru ba a samu dan Lele ba har aka yi tunanin to ko dai ya samu matsala da polisawa sun kama shi ne nan ma aka biya police station din garin gaba daya babu dan Lele bayan kaman kwana biyu aka ce an ga fa kaman motan dan Lele a wani hotel tupakare suka je hotel din aka tabbatar da cewa motan dan Lele ne aka yi maza aka je aka samu reception aka ce waye mai wannan motan ina yake suka ce da Allah mai sunan shi aka ce sunan shi dan Lele suka ce a babu dan Lelen da ya shigo hotel din nan suka ce amma dai akwai wani bawan Allah da ya zo hotel din nan kaman sunan ƙarya ya basu saboda yanzu haka Allah ya mishi rasuwa kuma sun yi iya binciken su da wannan sunan kun kasa gano waye ne shi ainihin shi ko kuma waye family shi sannan nambobin da ya basu duka ba sa shiga sai su bakari suka ce to da Allah ko akwai wasu kayan da marigayen nan ya bari bare su duba su ga ko na dan uwan su ne aka ce musu eh tabbas akwai kayan da ya bari aka fito da kaya suka ga wayan dan Lele wallet din shi da dai sauran kayan da ya bari suka tambaya ya aka yi rasu me ya faru suka ce musu ai yayi tsalle daga window ne ya rataye kanshi kuma suka fada musu mortuaryin da aka kai gawan in takaita muku labari dai iyayen dan Lele sun shiga wani hali sosai imagine a ce dan ku kwaya daya a duniya wanda kuke son shi kuke kaunar shi kuka bashi komai a duniyan nan karshe abinda zai zo yayi kenan kuma gashi dan saurayi bai ko kai shekara 30 a duniya ba a lokacin iyayen dan Lele suka gane kuskuren su a cewa in ka shigo bai yaro na fitan hankali karshe dukan ku ne za ku yi kuka saboda kun ga Bakari ma ya nuna mishi so da kauna an kyautata mishi sosai amma kuma sun tabbatar da cewa sun koya mishi dogaro da kai kuma sun horar da shi yasa har ya iya rike kamfanin babban nashi yanda ya rike kamfanin babban nashi shi kuma dan Lele an nuna mishi cewa ai yazo ya ci duniya da tsinke kawai kudin baban shi zai kula da shi daga yanzu har karshen duniya kuma har da Halima gaskiya kawai dai Bakari yana da halin kirki dan Lele kuma sai a hankali sai dai babban Bakari yace ya dawo ya karbi tsohon matsayin shi a kamfanin Bakari yace a'a ya gode amma yana da nashi kamfani ke babban ma dai ya riga ya san Yakob sa ihu bayan hari